ya Ali ya Ali ya Ali Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Baiwar da kai muni na yi godiya rabbana, ka bani san kairul kalki fi kalbina, sannan na miƙa wilaya ga sadatuna, ka bani baiwar bege gaban hankali. Allah kake sai ta gabai na idan sun gaji, idan na yi nufin sha'ani kana agaji, kasa na so kira ba magani ba guji, sannan ka ballada idan na ce ya Ali Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Salamun ala adin nabiyil huda, sazan karamci ya'ya gurin saida, ba wanda zai kai sa kaunun na jaddada, jinin da ba wai kaunar su sai dai waje. Sisa a ran mashiri, kowa yana kasa su kowa kan mimbari, ana ta gyara kinsi ana tambari, nisan su ta zarce ta annabi mursali. Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Muna ƙara yin ladabi ga ruhun nabi, biyar Khadija ta shirkar abi dalibi, jikar Amina da Abdalla yar annabi, kakan Sharifiya zara matar Ali. Mijinki yau ma na taho na gaishe da shi, yi mun yi so na shigo mu gana da shi, gabanin kalmomi masu daidai da shi, abin yana da wuya furta girman Ali. Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Da shi da annaba ga fara yi tun azali, wannan ya sa dole su yi wa kafkan nushal, akwai hadisai kan haka da ya tufal, sahihiyar kaunar shugaba san Ali. Inna ma waliyukumullahu ayarsa ce, aya ta tabligh da nuna girmansa ce, sannan cikar addini wilayarsa ce, alama ta yin wuta ta biyayyar Ali. Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Kaunar kabun kowa ta zamo wajibi, domin kai ma'aiki yayi wasiya Ali. Allah ka so duk mai sansa in ji annabi, ka tabar da mai tabar da lamarin Ali. Gani wasi sirki mukamin sani, kakkafa al'umma kuma ali maulan su ne, sannan a fannin ilimai imam bahar ne, da an tambaye su suke kirawo Ali. Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Maso uba tilas ne ya so har da ɗa, idan ko ya bori ne a jinsin gyaɗa, abinda aka bunne rabbi ya bankaɗa, na boye girma daraja mukamin Ali. A zahiri rabbi ya ƙara nusar da mu, an so rufe darajojinsa tun babu mu, wallahi tun da ku Allah ya gane da mu, ba wanda zai kuma yin kasar tutar Ali. Ali ya Ali ya Ali ya Ali. An kishi an ya kasa an yi gaba da shi, an karkashe masa 'ya'ya da mata da shi, sannan ana yaƙar mai wilaya ga shi, a yanzu ma ka ne ka sa hankali. Hadisi ya ce annabu ya ce da mu, sahabu taurari ne rabauta ga mu, duk wanda muka ɗauka za ya shirya da mu, idan hakan ya inganta na ɗau Ali.
abun shugaba, ya ce da shi zan yi riko ba zan faɗi ba, ko gaskiya binsa take idan ya yi gaba, wa zai ki wannan ai sai fiyo jahili. Shi ne yake raba tikitin zama mumini, musibar kiyama sansa ne magani. Dan Hausa ma ya ce dole begen wani, to kaga mai zaya na ni begen Ali. Ali ya Ali, ya Ali ya Ali. Ali ta bai ulama sun bayyana, ba wanda zai zagi sabu sai dan zina. Waye ya assasa zagin ala ko ina, zaginsa kuma zagin shugaba ne Ali. Rike shi na sawa yadda jalli a kai, ka ƙara mabiya wasu su ta gaba da kai, amma wuta ba wanda zai ka da kai, sai dai kawai haushi za ka sha zikiri. Ali ya Ali, ya Ali ya Ali. Kowanne tsuntsu kukansa na gidansu ne, sannan ɗan halak mai kare nasabar sani. Awan sikelin yau ma kamar nasu ne, sassan magauta Ali ne da 'ya'yan Ali. Dama gida biyu ne ta kai don mu kula, aljanna ko wuta ka tuno da ran Karbala. A ran kiyama amsa na amce da la, Allah ka shaida ni da in na san Ali. Ali ya Ali, ya Ali ya Ali. Walkafu suka ce zancen amadi ne, dan kar a gane ta'adin da wasu sun kai, sun manta annabi duk ya faɗa za a yi, ku gane ko ba ilimi akwai hankali. Yau an walƙiya mun gana zalumai, magauta ma'aiki da rawanin malamai, bakin albashir zangon ku ya mujirmai, ga guguwar sauyi nan ku yi a hankali. Ali ya Ali, ya Ali ya Ali. Kayum ne ya danno tutalawa ku kawo, da an fara lamari na sabuce babu kyau, faɗin magautan kakansa shi ne da kyau, ko tare shi a yau gobe sai burtali. Ko ya dafa wai man ba zai faɗi ba, mai binta farkinsa ba za ya tozarta ba, labbai kamalan kai maganin yan uba, ashe ya Abdul Jabbar sarki wani. Ali ya Ali, ya Ali ya Ali. Ya rabu ba mu sabati da babban rabo, ka ƙaro sani na yabon ababen